Assalamu alaikum wa rahmatullah, muna yi wa masu bibitar wannan tasha ta Hausa Chemist TV fatan alkhairi da kuma barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu, ka danna subscribe, ka danna alamar like. Assalamu alaikum likita, barka da aiki. Wa alaikum assalam wa rahmatullah hajiya. Barka da zuwa, samu waje ki zauna. Yau hajiya, barka da karasowa. Yau insha Allah zan yi miki bayani ne akan yacce za a magance zubar gashi. To, masu sauraron mu za mu kawo muku hanyoyi guda 11 wanda kowace ɗaya aka ɗauka aka yi amfani da ita, to insha Allahu an rabu da zubar gashi, gashi ya daina zubewa. Waɗannan hanyoyi su ne kamar haka. Hanya ta farko, a samu ganyen magarya sai a haɗa shi da ganyen salat, sai a tafasa sosai. Bayan sun tafasa sai a sauke a bar shi ya huce, sai a dinga wanke gashi da shi. Wannan hanya ce mafi sauƙi ta dakatar da zubar gashi cikin ƙanƙanin lokaci, ko sati ɗaya ba za a yi ana yi ba, gashi ya riga ya daina zubewa da izinin Allah. Hanya ta biyu ita ce za a samu habbar rishad, a samu ƙwayoyinsa sai a niƙa su a kwaɓa da ruwa. Bayan an kwaɓa da ruwa sai a shafe gashi gabaki ɗaya. Bayan awa 2 sai a wanke. Wannan na tabbatar da gashi kuma na hana shi zubewa shi ma. Hanya ta uku ita ce za a samu garin sanamiki sai a haɗa shi da garin yansun, sai a kwaɓa su da man raihan, sai a dinga shafawa a gashi. Hanya ta hudu ita ce za a samu libanin zaka, sannan a haɗa shi da man raihan, sai a dinga shafawa a gashi. Shi ma wannan na hana gashi zuba. Hanya ta biyar ita ce za a samu zaitul khuru, sai a haɗa shi da zaitul lauz alhul, sannan a haɗa su ga baki ɗaya, a kaura, a zuba man zaitun a ciki, a cakuɗa su ga baki ɗaya, a tabbatar a jijjiga, sannan a dinga shafawa a gashi tsawon sati 2, wata 1 zuwa abin da ya sawwaka. Za a yi mamaki. Na shida shine za a samu lemon tsami sai a matse ruwansa, sai a zuba a cikin man shampo. Wannan ga masu fama da kansu yana gari, to ga masu fama da wannan matsalan su ne za su yi amfani da wannan hanyar domin kawar da wannan gari, sannan kuma da tabbatar da gashinsu ba tare da ya zube ba. Hanya ta 7 ita ce za a samu aloe vera, sai a yanyanka shi, a markaɗe shi. Bayan an markaɗe shi a tace ruwan, wannan ruwan da aka tace a dinga shafa shi a jikin gashi. Wannan yana hana gashi zubewa. Na 8 shine za a samu tafarnuwa sai a dake ta sosai. Bayan an daka ta sosai sai a kwaɓa ta da man zaitun, a dinga shafawa a gashi. Shi ma wannan na hana gashi zubewa. Na 9 shine za a iya samun tsiron alfijir, a markaɗe shi, a tace ruwansa, a dinga shafawa a jikin gashi. Abin mamaki, wannan tsiro na da tasiri matuƙa wajen hana gashi zubewa. Na 10 shine za a samu jirjir da albasa, sai a haɗe su a ɗaya, a markaɗe. Bayan an markaɗe su sai a tace ruwansu, a zuba garin habbatu sauda a ciki, sannan a zuba man zaitun a ciki, sannan a kwaɓa su. Bayan an kwaɓa su sai a dinga shafawa a gashi. Wannan suna da tasiri matuƙa wajen hana gashi zuba. Na 11 wanda shine na ƙarshe daga cikin abubuwan da muka ce za mu zayyana na abin da ke hana gashi zuba, shine a samu albasa, a markaɗe ta, a matse ruwanta, wannan ruwan a dinga shafa shi a jikin gashi. Wannan ya wadatar. Albasa na da sinadarai waɗanda suke na tabbatar da gashi ne ba sa barin sa ya zube. Duka da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon mu a yau.
Saboda haka a jira mu a bidiyoyinmu na gaba domin yin bayanai akan cutukan gashi da yace za a magance su da kuma yace za a ƙara wa gashin tsayi da kuma kyawu.